Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Musa Suleiman daga Musal Tech. Yau nazo muku da wani shiri akan wani setting da za ku yi a cikin wayar ku wanda zai ƙara muku ƙarfin battery ku kuma dadewa battery ku. Insha Allah a biyo mu a cikin shirin daki-daki kuma a daure a kalli shirin daga farko har ƙarshe domin fahimtar abin da za a yi daki-daki. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka ta Musal Tech, muna roƙon alfarma ayi subscribing da wannan channel, danna alamar kararrawa, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa. To kai cika mu da surutu mu shiga cikin wannan. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a Musal Tech kuma tare da ni Musa Suleiman kamar yadda muka saba. Ina muku maraba barka da shigowa. To ba tare da bata lokaci ba kamar yadda gabatarwa ta gabata cewa yau zamu yi magana ne akan wani sirri wanda idan ka saita shi a cikin setting na wayarka ta Android to insha Allah zai kasance battery ka zai ƙara ƙarkowa, to zai ƙara jimawa ba tare da caji ya ƙare ba. To wannan wani setting ne? To ku biyo ni insha Allah a cikin shirin. To zaka shigo cikin setting na wayarka kamar yadda ake gani, ga setting ina nan na shiga. To in ka shigo cikin setting zaka duba ina ne about phone. To yawancin wayoyin Android about phone din su iya can ƙasan waya ne, to amma ni a wayata sai ya fito min a sama. To mahallin shahid dai kawai zaka duba ina ne a wayarka cikin setting zaka samu about phone, to sai ka shiga a cikin about phone ɗinka. To in ka shigo cikin about phone ɗinka zaka duba bashin na wayarka kamar ni nawa MIUI bashin ɗina gashi nan, to zaka yi clicking so 7 a kan shi domin kunna wannan setting ɗin da za mu yi insha Allah. To zaka danna so 1 2 3 4 5 6 7, to zaka danna so 7, to zaka jira shi zai ce ma you are now a developer. To inda ya rubuto maka wannan you are now a developer, to sai ka zo sai ka da baya, to sai ka sauko kasan wayarka. Wasu wayoyin za a gan shi a fili cewa an rubuta developer option, to amma ni na iya cikin additional setting, zan shiga cikin additional setting zan sauko kasa gashi nan. To zaka shigo cikin setting din kawai zaka duba ina ne yake developer option, to zaka clicking akai, wato zaka danna akai. To in ka shigo cikin developer option zaka scrolling zuwa kasa a hankali kana dubawa. Abinda za mu duba shine background activities sai mu a hankali nami scrolling. Gashi nan kamar yadda ake gani background process limit, sai ka yi scrolling can ƙasa sannan za a gani sai a duba background process limit, to za ka yi danna akai. To in ya buɗe za a gan shi ya ce standard limit a kan shi yake. To kuma gashi nan ya rubuta mana no background process, to nan kuma ya sa at most one process, at most two process, three, four. To abinda wannan yake nufi idan ka kunna wannan aƙalla zai dinga barin abu guda ɗaya iyayi ko da wayarka tana mace. In na ce waya tana mace, wato in ta shiga wani abu da ake kira idle mode, wato idle mode in na gama amfani da waya ta ɗauke hasken ya ɗauke na sa ta aljihu, kaga ai ta shiga idle mode kenan. To idan ka bar shi a standard limit akwai applications, wato manhajoji da za su yi ta aiki a cikin wayarka ko da baka kunna ta ba kana amfani da ita. To amma idan ka ce no background process wannan in ka danna shi, kaga yanzu gashi nan na danna akai, to ya nuna mana no background process, ba wani process da zai faru. In kuma kana ganin kana da wani application wato manhajar da kake so ta dinga aiki, ka iya barin shi a 1 ko 2 ko 3 ya danganta. To amma dai in kana son ka mori battery ka sosai zaka bar shi a no background process, da ka danna shi akai kawai zaka iya fita, shikenan ka saita wannan setting na developer option. Muna godiya da ziyartar da ka kawo kuma ka tsaya ka kalli wannan program daga farko har ƙarshe. Mun gode kwarai da gaske, da fatan an fa'idanci da abin da aka gani a cikin shirin, kuma muna roƙon dai alfarmar yin subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa na liking kuma kai sharing a social medias, a taimaka mana da hakan iya bada fa'ida sosai. To mun gode, bis salam.